san ni ba irin wa'annan jaruman bane masu yin kananan fina-finai irin wa'annan fina-finan naka. Ka je ka duba fina-finai na da ne a baya. Bana irin wannan fina-finan na yan B15 yan jagaliya. Don haka ba zan yi fim ɗinka ba don irin wa'annan fina-finan naka sai su taɓa min kariya. Zai taɓa miki kariya. Gaskiya ne. Alhamdulillah. Dama idan daɗi yawa mutum yawa sai ya ce Allah ka ni. Rayuwa kenan. Kin manta sanda kika shigo industry ko? A takaice, a wulakance, riga daban, zani daban, dan kwali daban, budu-budu. Kina neman ina ne quality. Amma yau kin yi abin kai. Har kike gaya min ba za ki fim ɗina ba. To ki je ki tambaya a industry tun kafin ki shigo waye mai sana'a a gaya miki waye ni. Na buga da manyan kwari bare karan kaɗa miya. Wace ce ke? Ki je ki tambayi tarihi. Maza ma actor namiji ya buga da ya wulakanta industry. Ya zagi industry. Ya rena 'yan industry. An kai masa kuɗi